Kutumu durin kwa mai dawa ina zuwa ne. Nake gaya ma wallahi karambu ne ya kwace wannan mafadacin karen da muka siyo. Ka san mu ba barin dimi. Nake gaya ma ba adda ba komai. Sai ni amanar Aminu da kabo mini wallahi. Nake gaya ma dajin zan je in shiga kamo ka. Daji ba makami. Kaga an ce wai zaki wai dajin nan akwai zakuna. A gaya mana zakuna ni zakuna da sun ga ido na wani suke zuwace. Wallahi dawa ne nake ai mu kamfinin wani dan kare babu wani dan tsara suka kamata nake gaya. What? Check this out, right? Na sani wallahi na sani amana ce. Sai wa mutun zuwa ne wallahi. Amana ce. Allah. Ya dai gurin me kake yi haka ne? Wani zaki na gani. Zaki. Amma kai kace ba namiji ba zakin da. Wayyo Allah yau ga rana ta nake ga ya ma. Mu ga ya mana zaki ko ta ba ko ba. Astaghfirullah.